Praise the Lord. This is Dr. Mariam Beulah, just Fiye da Nasara, Joseph Yesu, Dr. Fiye da Nasara, Joseph Yesu. I'm going to dance and praise God with Auta Zaki's number that says Kubada Hanya. Zaki Afito Hanya. In English, it means give way. The Lion of the tribe of Judah has come. God bless you. Wai abin da yawa mutuwa ta shiga kasuwa. Ila wuri jama'a ga zaki. Wuri. Ai ga faran. Anya kai. Karkashi. Wai na ga ruwa ta wuce da sarkin ruwa. Razana su dai zaki. Anya kai. Gargaza su dai zaki. Tsorata su dai zaki. Tarwatsa su dai zaki. Jami'ai dodo a asada. Kai ku ba da hanya. Zaki ya fito ai zakin ƙasar Yahuza. Isa kalmatin lahi. Dama maza hanya. Zaki ya fito a wuce mai wuyar gida. Takwabi ka wuce yankan kaza. Gatari ka wuce koren sauro. Kai buhun kaya ba a cika ka a danna. Babban dutse ƙaryan kwai. Zamani ba kamar ka a fada. Kai ku ba da hanya. Zaki ya fito ai zakin ƙasar Yahuda. Isa kalmatin lahi. Dama maza hanya. Zaki ya fito hanya. Kai ku ba da hanya. Zaki ya fito hanya. Hasada ku ba da hanya. Zaki ya fito hanya. Adawa ku ba da hanya. Zaki ya fito hanya. Mayu ku ba da hanya. Zaki ya fito kai shaidan ka ba da hanya. Zaki ya fito hanya. Zakin kasar Yahuza. Isa kalmatin lahi. Dama maza hanya. Zaki ya fito hanya. Hanya. Masu biyayi su shi ne kaɗai maganin shaidani. In shaidani iya adabe mu yau masu lafiya. Sai mu ce, wani ba su faya. Kai ba su sanda a cikin sunan Yesu iya maganin shaidan. Hanya. Kai ku ba da hanya. Zaki ya fito ai zakin ƙasar Yahuza. Isa kalmatin lahi. Dama maza hanya. Zaki ya fito hanya. Zana su dai zaki. Gargaza su dai zaki. Tsorata su dai zaki. Tarwatsa su dai zaki. Jami'ai dodo a asada. Kaiwa ya ja da zaki nan sai dan wahala fa. Waye ce da kaiwa Yesu zaki na. Zaki ya fito hai. Sarkin sarakuna ya yi su mai takalman karfe ko ga taka ya taku Yesu zaki na. Zaki ya fito hai. Babban goro sai magogin karfe ka wuce wasa Yesu zaki. Zaki ya fito hai. Wane rawo da sunan zaki. Maganan kama wuta da Yesu zaki na. Zaki ya fito hanya. A gaskiya kai da kadai kai wa mutuwa bugu ɗai babu kare zaki na. Zaki ya fito hanya. Haka da kai nake cinkaho Yesu zaki na. Zaki ya fito hanya. Kai ku ba da hanya. Zaki ya fito hai zakin ƙasar Yahuza. Isa kalmatin lahi. Dama maza hanya. Zaki ya fito hanya. Waya Yesu zaki na. Sarautar naka ya sha bambam. Na tuna shigan ka Urushalima zaki na. A nan na gane martaban naka ya wuce wasa.
domin masu faɗa a cikin Urushalima sun yaba da kai, sai na ji kowa yana faɗin kai, kowa ya ba da hanya don zaki ya fito kan hanya. Kai ku ba da hanya, zaki ya fito hai, zakin kasar Yahuza, Isa Kalmutullahi, dama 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 za hanya, zaki ya fito hanya. Mugun magangari sai kura, jaki ya tafi wai dawo ba iya, ga zaki ya fito hanya. Ana ta lodi kayan zama da wane jaki, autar zaki, ga zaki ya fito hanya. Karo da karo sai rabo, ai dan akuya ba zai iya ba zaki, ga zaki ya fito hanya. Rabo ya yi kaho goma, naman sa ba zai kai naman saniya ba, ga zaki ya fito hanya. Kai ku ba da hanya, zaki ya fito ai, zakin kasar Yahuza, Isa Kalmutullahi, dama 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 za hanya, zaki ya fito hanya. Praise the Lord.